Kilina! Kilina! Yeah, in our way.
kilina buto kilina tamba ki dawo do to na sakare sakare ba komai ne yasa na tara ku anan ba illa in ga muku ku kadai ne kuke bani matsala a wannan gidan ku kadai ne kun gangana ku biyar din nan mata bi maza uku ku kadai ne kuke bani matsala din nan matsala kuma da lace a ka manta mata me take ne kamariya matsala kuma matsala lafiya gaskiya ne to bari nuna maka wannan daga ka sa to ai ka sai ka san ni ai sai da azumi na ai gane da kamar wasan bera to tik ne da ake yi na in ka biya kuɗi za a yi maka tik yau kwanan uku ko wance yau ici ne na uku wanda ba ku bani kuɗin haya ba eh na in na sa haka haka an yi haka ko ba ya ga ba eh an yi haka an yi haka ni jiya da dare ai da ko sun ji jiya da dare komai na kwanan da ina yasa akwai wanda ne wa aiki jiya to kuɗin da aka kawo min yau har jiya da dare sa bacci har jiya ji a gidan nan ya sun ne wa kwanan jiya wani ne na ne wa aika aika to kuɗin nake jira a kawo ciya man nima ban da magana ɗan gidan nan kaffa ba wanda bana bin bashi wuya ba kai har da kaji to me ne donasi saboda haka a san dai ta daura a guwa zani nima a biya ni bashi na nima biya bashi a saka mun mara ni fitsari shi ne kawai Allah ki dinka dau mataki ai wannan zancen gaskiya ne ba haka yauwa ciya man ina da magana ni dai kwana biyu na fita dan kwado gona wato jari goda ban samu komai ko da Allah ya sa ma na dan samu daidai ne kai in baby ka ita ma bana ba abin da ta samu ya hakuri har bashi ya ci min na kaza Allah ku dafa da Allah Allah ka kare na mu hankali wato yanzu dai ina na fuskance ku kun iya ku nemi kudin ku ku fita waje ku ba ƴan matan ku amma ni nan zaman da kuke yi kuma waje ni gidan nan kuma da gidan nan kamar naku ko zauna ake gaba ɗaya ba a wani abin nan ba biya ake ba kun sake jiki shekaran jiya ku bani ba jiya ba ku bani ba ga yau mata na nema ta wuce buku bani to ni dai ciyawan gaskiya sai baby na yazo ita la gabara ta ba be ma yar be wuce za ta zo na rana a fakka ta je shi ciyawan ciyawan eh ni dai din dani ya ci siya nake yi nake siyarwa waye ake kawo mun nake siya amma kwana din nan ba a kawo mun amma da daga yau mu insha Allah wa wasu kudaden da ana kawo mun zai kira ka to ba da ma sai ka yi hakuri ga kike a hakan amma kike saka kaya to ba zan saka kaya ba ai yar kwalliya ce to zai kawo to yanzu dai duk ba wannan ba yanzu ba kato ko kato da za ta komo mun cikin daki ba wanda ya sai komo mun cikin daki har sai ya cike kudin sa ya biya an ba shi rasida yau ita tara ku komo mun ku zauna zan dan ba ku zuwa wani lokaci ba wanda zai komo mun daki ba kuma nice a biya kana har da mu matan ma ko da kwaje a dai dai a gidan ada ada anan ne zaka ga in jila jila a gidan ada ada tabbas akwai mayu na kullala a gidan ada ada mata maza ne sun